dan da bayya na gaji ne ya zana ce mu huta nan da ka gani kai na gaji ko baka ce mu zauna mu huta ba madan ce mu zauna kaga abu da na gani da kan wannan makaho ne ya kamata mu mai bara makaho ne kai kare na shi da Allah bi da mu da kake na ko Allah rai a ranka da yawa mutum ka gani ka san su da kudi yalla bai sanu ba mu almajirai ne bara ne mun ga kashi ne mun ce to bari mu tare ka muka bar ka ba saboda Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sabilillahi ku da mu da ba ku ina zuciyan ku amma ya sallami shi mun yadda zuciya mutu a bayar ai mutum ne zuciya mu ya muka yi da bayar ai mu zuciya mu ya dade da kana rena irin wa'annan da kaga su ne da su ai mutum ne zuciya mu wannan naira wannan naira 100 kenan wannan kuma 1000 okay Jesus ai shugaban da ita ya kautan ji da sauri iskan banza ai na karna nake ganin ku haka ne madugwalo barayin banza barayin wofi gaba da gabanta a gaba da gabanta wayar jani ya taka wuta wallahi ashe shi madan iskan bari